A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mune kowa barka da wannan lokaci, kuma an yi wannan bidiyo ne musamman domin ya taimakawa mutanen da suke yin sha'awar sayayya a Kaduwa24.com a cikin sauki. Kaduwa24.com page ne ko da muke cewa online shopping, wanda yake taimakawa mutane su samu kaya a sauƙaƙe, arha, kuma da abin da ake cewa home delivery. To idan kana so kai sayayya a Kasuwa24, kana da wayar ka, to ga abin da kawai za ka yi. Na farko, kaga kamar da kuke gani ga screen din wayata ana nan, to daga nan kawai za ka taba inda za ka je ka nemo Chrome. Za ka nemo abin da ake cewa Chrome browser. Ga Chrome browser kuna gani ga ta anan, to za ka taba ta. Kana taba ta za ta bude ma anan kamar da gani, sai ka zo wurin sai ka rubuta Kasuwa24. Kasuwa24. Kasuwa24.com. Ka tabbata ka sa .com saboda wasu suna sa Kasuwa24 kadai. Idan ka sa Kasuwa24 kadai baka sa .com ba, to zai iya kai ka wata kasuwar daban. Amma wannan kasuwa da muke magana ita ce Kasuwa24.com. Ga ta nan ta fito Kasuwa24.com, sai ka taba ta. Kana taba ta za ta kawo ka nan wurin. Kana zuwa nan za ka Kasuwa24.com online store with pay on delivery. To sai ka taba shi. Kana taba shi zai bude kamar yadda kuke gani. Gashi na yana kokarin bude. To masha Allah, kana bude zai kawo ka nan. Wannan shine dandalin ko pejin Kasuwa24.com. Idan ka taba haka za ka ga kaya nan, za ka gansu dukansu a naira prices, wato kudin a naira ne. Za ka gansu gashi kamar yadda kuke gani. Ga wani abun nan 13,000 kamar yadda kuke gani. Ga kidin mota nan 9,000. wannan keke ne na mota kamar yadda kuke gani. Ga sunan, ga kuma just abin da muke cewa just arrive. Ga sunan za ku iya ganin su. To network ɗina ya ɗan yi hooking, amma dai kamar yadda kuke gani, wannan shine page ko dandalin Kasuwa24.com. So idan kana bukata, kana son ka ga ta ina zaka bulla, so to ga kayayyaki nan kala-kala. Ga wata kyamara nan kamar yadda kuke gani. Ga Apple phone nan, ga computer nan, ga dai akwai abubuwa dai da yawa wanda kake bukata. Ya danganta da me kake bukata. Ga su nan. So now duk abin da kake bukata, kawai abin da kake bukata ka zo ga wani wuri daga saman nan da jan rubutu inda aka rubuta Kasuwa24.com. Ga wani search menu nan, sai ka taba wurin. Kana taba wurin sai ka rubuta abin da kake bukata. Misali, sai ka zo kana bukatar kila, bari mu baka misali, kila shoe takalma kenan ko. Kana bukatar kila shoe, za ka ga an baka option. Idan ka sa shoe kadai ko shoes takalmi kenan, to za ga an baka option shoes and bag ko abin da ya shafa ka. To ya danganta kai wane kake bukata. Idan shoe ne kadai, so now kaga you choose gashi nan shoe and bag. Ga option nan ya baka. Sorry, ina ganin kamar ba rubuta abun daidai ba. Shoes, fine. To ka gashi nan za ga shoes nan kala-kala, women, men, koko bag and shoes. Misali ka sai men shoe, za ka taba na maza kenan. So gashi nan ya baka dama, ya ce akwai takalma na maza kala-kala akalla sun kai 287. So za ka duba wane kake sha'awa a ciki. Ga su nan different prices, wato da farashi daban-daban. Za ka gan shi ya fito ma da farashi daban-daban. Gashi nan network ɗin na kamar bai da ƙarfi sosai, amma dai kamar yadda za ku gani gashi nan da farashi daban-daban. So duk wanda ka taba a nan zai ɗauke ka, zai kai ka inda kake bukata. Yanzu misali ka ɗauka kana son wannan takalmi. Gashi nan abin da ake cewa, misali wannan takalmin nan gashi nan kwaba shoe ne. Kana bukatar shi na 13,000 ɗin nan. Ga 32,000 ga na 13,000. Muƙaddara na 13,000 kake bukata, sai ka taba shi. So gashi nan na taba shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya bude. Gashi yana budewa. To gashi yadda yake. Za a nuna ma yadda yake da kuma irin yadda material ɗinsa yake. In ka kula, wannan gashi na rubuta
Lopez Man Castle Men Glossy Laser Shoe for Men. Whole Luxury Brand Slip Formal. Yau ka gan shi na ko? Gashi nan Italian Male Driving Flat, breathable. Duka gashi nan dai yadda yake. Yanda ana nuna ma yadda yake in stock 48 hours. So sai na nan har yanzu wannan tick din da ka gani ya nuna cewa yana nan is available, zaka iya sayen shi. To in ka zo a nan na farko ka ga dai ga wannan baki ne, to idan baka son baki zaka iya tabawa, zaka kala ga su nan inda za ku iya gani ga hotunan takalma nan kala to idan ba baki kake so ba sai ka taba wanda kake bukata, kun ga zai canza sai koma irin kalar wanda kake so. Kun ga gashi nan na taba wannan brown kenan zan kira shi ko menene. To idan ka zo kan shi ka tura zai nuna ma kala ga su nan da network ɗin nawa ne yake da dan nauyi. So gashi nan za ka gan shi. To yanzu dai wannan kaga wannan kalar ce na taba. In baka son shi za ka yi taba wata kalar, shi ma kuma zai baka wani abin daban. Ka gashi ya bude. In baka bukatar za ka yi taba wata kalar, ka gashi na ƙara taba wata kalar, shi ma zai bada wani abin daban. So amma na dai za ka duba kuma ka tabbatar ka karanta wannan labarin. Gashi nan Lofian Men Shoe, aka Castle Men Glossy Leather Shoes for Men. Ka karanta wannan ka tabbatar irin abin da kake bukata ne. So daga nan ka sako kasa sai ka dau size ɗinka. Yanzu wannan size ɗin da aka dauka kun ga 38 ne, ga 39, ga 40, ga 41, ga 42. Idan baka dau wannan number ba, baka dau color, baka dau number ba, to karshen ta a kawo ma wanda zai ma kadan ko zai ma wai yawa. Kamar ni kaga yawanci ina sa 40 ko 41 ne. Kana taɓa 40 ga ta nan 40 ta yi selecting, ka gaba da nan sai ka motsa. So kaga 40 din in ka kula yanzu kudinsa nawa ne? Idan wannan kalar ne, wannan kalar 40 to kudinsa 16,000 ne. Wani zai ce to ya aka yi zama 13,000. Amma idan 38 ne, 38 kaga kudinsa 13,000 ne. Amma 40 kudinsa 16,000 ne. Kila za ka taɓa wani size din za ga kila kudinsa ya canza. To wannan bai canza ba 16,000 har 47 shi ma kaga 16,000 ne da shauransu. So tunda ni 40 nike bukata zan taɓa 40. To daga nan za ka zo ka ce to kaga size guide kenan ka dau wannan kalar. Kila in ba wannan kalar kake bukata ba, wannan abin da kila black kake bukata, sai ka koma sai ka dau black. Fine, gashi nan an faɗa ma black gashi nan. To amma kudinsa shi ma 16,000 ne 40 size. To daga nan sai ka to kafa nawa kake bukata? Idan kafa ɗaya kake bukata to in kuma kafa biyu kake sai ka taɓa wannan plus ɗin. Idan kuma ka sa kafa biyu kana rage sai ka mutane ku rika kula sosai. Wannan plus wannan number tana da matukar muhimmanci kwarai da gaske. Gashi nan mai alamar quantity minus plus. Idan ka taɓa plus kaga ya zama guda biyu. Idan ka ƙara ya zama guda uku. In kana son ka rage za ka ƙara, za ka rage minus, kaga yanzu ya zama guda ɗaya kenan. To ga duka descriptions nasa nan, ga duka bayanan sa nan. To duk ya kamata ka karanta wannan bayanan domin shi ne zai tabbatar ma da irin wanda kake bukata ne. Ga size nasa nan, ga front, ga fadinsa, ga duk wasu bayanai da kake bukata akan takalmin gashi nan an rubuta. To rashin karanta wannan bayanan wani lokacin yana ba mutane matsaloli da yawa. Ka gashi nan yadda bayanansa suke da shauransu. So ka tabbatar ka karanta kuma ka fahimta domin ka san in za a kawo ma wani iri za a kawo ma. So ka je can ƙasa domin ka ga shauran hotunan da irin yadda takalmin yake da idan ya zo ya zai kasance. Saboda yawanci mutane matsalar da ake samu a shopping online ba za su tsaya su duba ba, sai an kawo musu abu sai su ce ai shi ba irin shi suke so ba. To ka tabbatar ka shiga duk ka dudduba ka tabbatar wanda kake bukata ne da kala da size da duk wani abin da kake bukata ka tabbatar shi ka dauka da kuma irin yadda kake son shi ya zama a kafarka. Duk gashi nan in ka kula sun nuna. So wannan shine dai a takaice. To kana gama ganin bayananka sai ka dawo sai ka taba ga wani rubutu na ansa add to cart daga kasa, wato ka dauka wannan ka saka a cikin kwandonka. To yanzu gashi zamu dauka mu saka a cikin kwando, zamu saka shi gashi zamu taba add to cart. So now gashi nan na taba shi so gashi ya budo min ya ce to na dau takalmi kwaya daya wanda kudin shi 16,470 kudin sa kenan a shagunan kasashen waje.
So now idan ina son in san nawa za su zo har gida in kuma cike bayanai na domin a ga nawa ne za a kawo min shi har inda nake, idan a office ne a kawo a office, idan a shago ne a kawo a shago, idan a gida ne a kawo a gida, kai idan a majalisa ne, wata majalisa da kake da ita ta unguwa ko wani masallaci da kake sallah, duk dai inda kake bukata sai ka sa check out. Kana taba check out, to daga nan zaka ga zai nuna ma yadda zaka saka sauran bayananka. Gashi nan shopping details, daga nan zaka sa register me, kana sawa yanzu kaga saboda ni na taba registration ga nan already ya sa mun email dina. Da farko zaka sa email, sai ka taba register me, kana taba zaka rubuta sunanka, first name, last name, wato ni kamar sunanka, kamar ni sunana Aminu Idris Harbau, sai rubuta Aminu anan, Idris ba shi zan sa ba, sai last name shine Harbau, sai in sa Harbau a last name. Gajin zan dau kasa ta Najeriya, zaka dau state, misali a Kano zaka dau kanaka, zaka dau Kano. Wannan portal code ba lalle bane, ba wajibi bane sai ka taba sa shi. Kawai sai ka zo ka rubuta adireshin da kake so a kawo ma takalminka. Ka tabbata ka rubuta adireshin da in an zo za a same ka a wurin. So daga nan sai ka zo ka PO box din shi ma ba wajibi bane, in kana da shi za ka isa. To sai ka rubuta sunan city, misali nan Kano, sai ka rubuta Kano sunan city din kenan, bayan state. Kila yanzu kamar mutanen da suke kamar ko kuma ka rubuta ko Danbatta ko Gaya, ko kuma ya danganta da iya inda kake bukatar a kaima. Idan kuma a Jigawa kake, so ka rubuta ko Hadeja, ko ka rubuta Gumel, ko Kazaure da shauransu. Sai ka zo ka sa number wayarka. In kuma akwai wani additional information da kake bukata, shi ma sai ka sanya. Duk wannan ka tabbata ka cike su daidai, domin idan baka cike wannan adireshin daidai ba, to za a dau wannan kayan naka a kaima wancan adireshin da ka sa ba daidai ba. So mutane suna yin kuskure, sai zo su ce sun yi an yi order kwana da kwanaki, order bata zo ba. To baka sa adireshin ka daidai ba, ko baka sa number ka daidai ba. Waɗannan abubuwan suna da muhimmanci kwarai da gaske, abubuwa guda 3 ko abubuwa guda 5. Na farko sunanka, na biyu kasarka, saboda wannan abin da ka sa da kasashen waje zai zo. Idan ka sa Pakistan ko Afghanistan, to Afghanistan fa za su kai shi. Ina fata mun fahimci. Ka tabbata ka sa Najeriya, ka sa Kano, ka sa sunan birninka ko unguwarku. To daga nan sai ka sa detail address naka, kamar yadda kuke gani. Kana sa detail address naka, shikenan sai ka sa number waya. Number waya tana da matukar muhimmanci. Idan ka sa number waya da bata da aiki, za su ta kiranka. Idan suka kira ka ba same ka ba, so kaga order ka ba za ta zo inda kake bukata ba. So now kana gama za ka yi kasa, to za ka ga total kuɗin da ya kamata ka biya a wancan takalmin din. So in ka kula, kuɗin takalmin shine 16,000 kamar yadda aka faɗa ma, da 417. To shipping cost from overseas, daga duk inda yake a duniya, shine aka ce to za ka biya naira 9,000. Za ka biya naira 9,000 a kawo ma wannan takalmin har inda kake a gida. So yana zuwa na kudin zuwansa Najeriya kenan. To dan akwai kuma kaga shine aka hada shipping 9,000. To akwai custom charges wanda idan an zo za a kai su wajen clearance, za a je a yi yan ɗawainiya wanda za a kai yan custom da yan masu dai wanda suke bakin boda, akwai ɗawainiya da ake yi a nan wurin. To shi ma shine suka ce to za ka biya 2,471. So akwai delivery. Shi kuma delivery shine ka ɗauka kayan sun zo Lagos ko sun zo Abuja, to duk inda kake a Najeriya za ka biya naira 323 kacal a kai mashi. Misali kayan sun sauka a Lagos, ni kuma yana ƙauyen Harbau, to za a kawo kayan a kawo su Kano, da Kano za a kai su har ƙauyen Harbau a naira 323 kacal. So duka idan ka hada, za ka ga sauƙin da ka samu sauƙi kusan na naira 12,000. To total za ka biya naira nawa? Naira 28,720 da kwabo 20 a kawo mashi har gida. So kana gama sai ka zo ka ce ɗau payment method. So mu a Najeriya, idan ka ɗau secured payment option, za ka iya ɗauka na secured payment option ko ka ɗau cash on delivery. To saboda abinda mu magana ana shine ka ɗau cash on delivery. Abin da ya samu ka ce ka ɗau cash on delivery, wani zai yi ta tunanin ai kayan nan ba za su zo ba ko menene. To duk wani shakka ko ka haɗu da M419 ko wani abu ta ƙare, ɗau cash on delivery, wato ba za ka ba da kuɗi ba sai an kama kaya. Amma dan Allah dan annabi, mutane ya kamata sani, idan ka san wasa kake yi,
ba da gaske ke ba. Kada ka sa mutane su kawo kaya takanas ta kasashen waje, a biya 9,000 a kawo shi kudin jirgi, a biya 300 a kawo ma har inda kake, kuma ka ce kai wasa kake yi. Kaga kai ma baka yi kanka adalci ba. Magana ta gaskiya, to ka ɗau cash on delivery. Abin da yasa muke cewa ɗau cash on delivery shine idan ka ɗau cash on delivery shine ciki lafiya baka lafiya, sai an kawo ma gashi ka rike a hannunka, to daga nan sai ka ɗauko kuɗi sai ka biya. Kaga maganar wai an cuce ka ko 419 ko kuma ka tura kuɗinka ba sarar da za su zo ba, ko kaya sun makale a hanya ba zo ba. In suka makale nasu ne suka makale, amma ka tabbata ka sa adireshi daidai, saboda ta asara ko ta wace ce ba ta da daɗi. Amma in dai ka tabbata ka sa adireshi daidai, to kaya ba za su makale ba, kuma za su zo har inda kake da izinin Allah. To sai ka ɗau cash on delivery, sai ka taɓa gashi na ɗau cash on delivery, gashi na ɗau menene cash on delivery, gashi zaga an yi tikin. Ana tikin za ka ga alamar mota nan ko babur wanda take nufi, to za a kawo ma wannan kayan har gidanka. Kana gama sai ka taba me complete order. Complete order gashi ne daga ƙasa, sai ka okay, kafin complete order sai ka ce I have read the terms and condition. Dole wannan dan box din shi ma ka taba shi, cewa ka duk abubuwan da aka rubuta na ka'idoji, zaka biya kaza, zaka biya kaza, zaka biya kaza, ga irin abinda ka zaba, shi abinda ka zaba shi kake so a kama. To sai ka taba wannan abu, kana tabawa shi kenan, daga sai ka taba complete order. Misali za ka taba complete order, kana taba complete order zai turo ma. Amma abin da yasa bai turo ma receipt da komai ba, saboda me? Saboda yanzu ya ce min akwai wani wuri da ban cike ba, wanda yake da muhimmanci. Wannan shine a takaice wanda abin da ya kamata kenan. Wato kaga akwai abubuwa guda 5 da suka highlight su ne masu muhimmanci. Na farko sunana, na biyu state ita, na 3 adireshi, na 4 city, na 5 phone number. Waɗannan su ne abubuwa masu mahimmanci wanda ban cike ba. To tunda ban cike ba sai suke ce min to kaga ban cike ba. Muna fata Allah ya taimake mu. Dan wani abu da baka fahimta ba, zaka iya neman mu a duka wakilan mu ko kuma wanda ya baka wannan bidiyo din domin ƙarin bayani. Ka tuntubi mutumin da ya baka wannan bidiyon domin ya ƙara yi maka bayani. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya sa albarka a wannan kasuwanci namu domin daraja annabi da alƙur'ani.